Assalamu alaikum, ina ta ganin comments da yawa akan masu budget din miliyan 3 sun rasa wacce mota za su siya ko wacce mota su fara da ita. Dan haka na muku list din motoci wanda za ku iya siya amma fa a Nigerian used ba ta kumbo ba. Saboda mota ta yi tsada yanzu da budget din miliyan 2 gaskiya samun motar miliyan 3 abu ne mai matakar wahala ko kuma ka kasa samun mai kyau. Dan haka na tsaya na yi bincike akan wasu motoci wanda ake muku shiru akan su ba a ga muku su amma yanzu zan faɗe su. Bara mu fara da waɗanda suke a sama. Ta farko ita ce Infiniti QX4. Wannan mota da kuke gani da V6 take zuwa 3.0 liter wanda wannan mota baka da fargaba in ka mallaki ta insha Allah, musamman in kana son mota a sama zaka ji daɗin ta kuma zaka more ta ba zaka wani korafi ba insha Allah, haka rabu da ita. Mota ta gaba ita ce wato ainihin Hyundai Santa Fe 2006 model din. Wannan motar mutane da yawa ba san ta ba. Zaka zo ka wuce ta abun sai da mota in kana neman asalin rashin rikici da daɗi gurin tuki da kuma biyan bukata ka samu wannan motar ka gama. Sai motoci na gaba ita ce Kia Sportage da Hyundai Tucson ta wayannan shekarun ita ma. Wayannan motocin da kuke gani guda biyu mutanen mu da dama ba sa bi ta kansu, kuma motoci ne masu daɗi wanda za ka yi alfahari da su idan dai ka siye su, kuma suna da arha kuma baka da matsalar gyara a kansu. Saboda Hyundai Santa Fe din nan ba da 2.7 liter V6 engine, V6 kuma 2.7 liter, ka san dole akwai reliability a gurin da kuma rashin shan mai, amma duka suna zuwa da option din V6. So motoci na gaba shine zamu ce 2004 CRV Honda kenan. Kun ga wannan motar ba 2005 din ba 2004 din. Ita ma baka da matsala, baka da fargaba insha Allah, idan ka sayi ta zaka more ta kuma zaka ji daɗin ta ba wata mishkila. Ni na gaya maka wannan. Sai motoci na gaba zamu dawo kan motoci wanda suke sedan kenan, a inda a list ina na farko zan iya ce muku 2004 Honda Accord wato EOD kenan. Ita wannan banda matsala kafa, kuma ni har yanzu ina da wata matsala kafa idan aka ce maka a Honda kawai rashin kula ne, saboda rana a tsaka kana tafiya da Honda kafar ta ba za ta karye maka ba, sai dai idan ka tsaya sakaci ta maka kara ka ji ka gyara. So dan haka in ka kula da kafa ita ma wannan baka da matsala. Sai mota ta gaba ita ce 2004 Toyota Avalon. Wato wannan motar Toyota sun yi ta ne sanda suna ji da asalin layin Avalon, duk da har yanzu Avalon ba ƙarya, wato zaka samu luxury ga kuma kwari irin na Toyota. Ka fita daga wannan layin su kamarin wannan motar ita ma zaka iya samun ta a wannan range din kuɗin tsakanin miliyan 3 ko ma ƙasa da haka, kuma mai kyau kuma zaka ji daɗin ta ita ma ba ta da rikici ko kaɗan. Sai mota ta gaba ita ce 2007 Hyundai Sonata. Wato waɗannan motocin ku ana rena su ka ji ta kuma a wannan range din kuɗin, saboda mota ce wadda ba ta da rikici kuma tana da daɗin hawa ko yau ko gobe. Ka gaya wa duk wanda yake so sai mota ta wannan rancin idan ya siye ta, ni na gaya muku zai ji daɗin ta nesa ba kusa ba. Haka wayannan su ne kaɗan daga cikin motocin da mutanenmu ba sa kula da su, kuma motoci ne masu kwari wanda za ka iya samu a wannan rancin na farashin miliyan 3. Duk da used car market ta bambanta ga irin kyan motar da kuma inda za ka siya motar ko a cikin ƙasar nan ne, amma insha Allah wayannan motar za ka sami mai kyau ta wannan rancin na price naira miliyan 3. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kar ka manta kai follow ɗina, sannan kuma za ka iya tura wanda yake shirin siyan mota ta wannan rancin kuɗin. Wassalamu alaikum.